alhamdulillah muna gode ma Allah sarki wanda shi mai girma wanda ya sa muka zartar da wannan falilla da albarka sallallahu alaihi wasallam su mun komo kuma za mu karasa karatunmu daga inda mun ka saya ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku da suke tsaron aljanna su ce musu kulu ku ci washrabu sannan kuma ku sha hani'an kuna masu kwanciyar hankali bima aslaftum saboda abinda kuka aikata ya wuce fil ayyamil khali a cikin kwanaki na duniya shekaru na duniya da kuka yi ibada to yau ku ci ku sha ci da sha kuma yana da muhimmanci kwarai da gaske a cikin zamantakewa mutum to lahira ci da shan nan ya yi daban ci da sha na lahira daban ya ci domin ka ci ka sha ba ka zuwa toilet ka ci ka sha ba za ka yi wani iska ba ke dai kana ci ne kana to sai dai iskanka ko toiletinka shi ne jasa da mutu ya yi duka ya fita sai ka fara tofa sabo kuma ke tofe shi da sha ne sallah jin daɗi za ka je nan da nan ga kawai ke dai ka daga kafa daga kadar ka tuma kenan modan abin ga fili ka yi tafiya ka gaji ana tuma ka daga haka no ga ka tafiya cikin aljanna kana jin daɗi Allah ba mu aljanna da kiyamu da wuta da ya ba na hero in ka taka garwaci wuta guda wasa ne wata rana na taka kwelin nan na sa ne don na jare-jare sai na koma baya na zo na taka da na taka na ce kasan wutan shi nan ban san na taka ba don ta nan gannan ta bayan nan na zo na ga kaman wani abu na ce da na daga kafa masha Allah ya ciwo har bakwai guda wutar duniya